mace mai kamar maza ka tafila sarkin aiki uwar mu uwar marayu uwar masu uwa Hajiya Amina Umar Namadi dan Modi FCA hakan ta sa ta ci gaba da nausawa cikin ayyukanta na alkhairi da take gudanarwa a fadin jihar nan a yayin da za ta gudanar da taron ta wanda ake wa lakabi da su ma 'ya'ya ne babu bara a koma makaranta. Yayin taron ne za ta raba kayayyaki ga marayu almajirai da kuma 'yan makaranta inda za a raba musu kayan karatu uniform da tallafin da za a raba wa yara. Ba mu da bakin gode miki uwar marayu don wannan siffar ki ce kuma ɗabi'ar ki ce ta goya marayu a duk faɗin jihar nan. Allah ya ci gaba da riko da hannunki ya kuma yi jagoranci. Za dai a gudanar da wannan taro ne a ranar Laraba 7 ga watan Mayun shekarar 2025 da muke ciki da misalin karfe 10 na safiyar ranar a ɗakin taro na Inuwa Sula'udi da ke garin Ringim. Daga nan ne za a ɗunguma sakatariyar karamar hukumar Kazaura a jihar Jigawa tarin Allah inda za a yi taron ne da misalin karfe 1 na ranar. Allah ya kai mu ya bada ikon halarta amin. An gaishe ka Kamal.